farko a yau buri na wata sako ga masoya, a komai zan rabbana nake sawa a farko, sannan yau ni abuwa na nema ga masoya. Salati ya rabbana ka karo ga habibi, domin shi ne rahama na komai da na baya, da alai na sassa sahabihi dukkan masoya, da su mu fage zuciyar musan babu makoya. Idan makura ce ake bida a faɗi bango, ashe inda tsayi yake kwarai za a ga dogo, rabon kwado in ya hau sama dole ya furgo, idan aiki yayi yawa akan duba agogo. A yau ni ne harisun kuma san kuma soya, ku zo ku ji zance gare ni mai kyau na ka furto, idan haske ya fito duhu dole ya kaushi, a da sun damke da namushi ne aka kwato. Amiko shi gare mu ai zubi na daɗin girma, a yau kowa in ya gamu baya ko kwanto, ya kare mu da hassada ya watsar da magauta, domin shi ne ya yi dukan mu dolan mu furto. Ashe ɗakin ragaya ake killace kwarya, idan zance yayi yawa akan so a yi karya, ashe gadar rai jiki sukan ba da musaya, jiki in ba rai kwarai akan kai shi makoya. A fannin ilimi aiki da shi duka masoya, idan mi aiki ilahu bai kai mu makona, ashe sarran zuciya yake sa a yi barna, domin na ga hakan a can guraren da na kwana. Cikar burin rai idan ya zo sai mu yi murna, idan akasi nasa ne yake sa mu ji kuna. Mu san halin rayuwa yakan zo shi da sauyi, idan mi haƙuri kwarai yana wargaza barna, ashe hassada taki ce muke yi mu guje ta, domin wanda mu yi waza ya ɗaukaka ba mafita. Ta haske ya zan shige duhu dan na rabauta, amma kun san gaskiya ake maimaita ta. Ina so na yi yunkuri suna so na yi baya, wani aikin bayo ilahi na ka duba, na mika masa duka lamuran fil da na buya, domin shi ne ke daga ni ba zan ki faɗa ba. Wasu a garan sun yaba, wasu mu suna kewa, domin aikin yayi kyanda ni ban yi zato ba. Idan ka ce bai yi ma ba to sai ka yi baya, domin na san ra'ayin mu ne bai zama dai ba, amma dai zaki ba a hada da madaci ba. Mu dan rage laifuka masoya mai tuba, tuwo na ƙasa dabba dai baya tuttuka ba, amma yaro sai ya yi shi ba dan baki ba. Ita duniya tana da ido dai, kasan ba ta duba ta ganka in za ta yi ɗauka, sai ta kai ka gare shi ta yi duba na tsanaki, sannan sai ta sako ka kaɓace ba a batunka. Ko dai mutuwa ko ta zazzage wanda ka tara, idan kai nazari a yanzu wa za ya biyo ka. Amma ni nasa ya yi raunuka sai ya fusata, ya ɗauko rauni ya sa a raina sa da kuka, a nan zai san rayuwa ba ta ɗaɗɗore ba. Ni dai san banyin gudun da ba zai yi na sha ba, mu bar gwala ido duhu ba zai samu gani ba, a yaƙi da lido suna kama fannin duba. A shegar ka dai adan ta shuka kuji karya, yana yi ne wai adan ya kwanta ya yi barci. Yi aiki na kuru a rayuwa sai mu ji daɗi, a lahira in mun shige takarran mu ya ɓaci. Mu san dukkan jarrabawa in ta zo da zafi, idan mai haƙuri ilahu zai mana sassauci. A duniya in ka
yi gaskiya sai ka raba wuta na tabbata dai rayuwar ka sai ka ci abinci domin duk bakin da rabbana ya shi a saiti baya kin bashi abinci ko da mai datti idan za mu biɗa mu je mu neme shi a saiti domin in muka karkace a dole mu je koti ha'inci a gare mu ya zamo halin manya amma mun san gaskiya muke tozarta ta muna kauda na gaskiya mu kawo mara gurbi ku duba hakan wai a yanzu shine kasaita da fara da su babi kaga ai duka guda ne amma wanda yake da hankali za ya fahimta misali na dami da damina ɗaya a cikin ɗaya guda ɗaya ne dai ya fidda wancan fahimta idan kurji ba ruwa ba a tsaga min ba zari na kiyashi san ba zai daugewa ba a filin yaƙi rago ba zai kanzance ba musan falke tafiya yake ba waige ba mai neman matsayi ya je can inda a san shi na faro tafiya ta nema soya daga ɗan ba ni haris nake ƙarami cikin duka mawaka masoya na karku kai ni inda ba ban kai ba da rarrafa yaro ake bida za yi girma a kwana a tashi ka gan shi tamkar ba shi ba a ya sarki rabbana ka kankar sabo na domin yayi yawa gare ni dai na tuba a kullum jama'a ake bukatar mu yi tuba ga wanda ya kage mu ko ba mu san laifi ba domin annabi yayi ya fi sai mu duba sallam daga na ku harisun ne ba wani ba harsun ne ba wani ba harsun ne ba wani